yan uwana. Ayya, don Allah mu dauki gyara. Ku yi hankali. Ku sani duniyar fa ta zo ƙarshe. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. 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 Zaka gaisa da ɗan wanka ina kwana ana lafiya, amma cikin zuciyarsa da mugunta. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Zaki gaisa da ƴar wanki ina kwana ana lafiya, amma cikin zuciyarta da mugunta. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Ayya, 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 yan uwana. Mai yasa muke giciye Yesu na biyu nazari. Za ka ji mutum wai yana kaunar ka amma kauna ta baki. Za ka ji mutum wai yana begen ka amma begen mugunta. Za ka ga mutum yana kusa da kai ashe shi zai kashe ka. Rayuwan ƙarshen zamani na ban tsoro. Za ka ji mutum wai yana kaunar ka amma kauna ta baki. Za ka ji mutum wai yana begen ka amma begen mugunta. Za ka ga mutum yana kusa da kai ashe shi zai kashe ka. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Haba yan uwa Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. na ban tsoro. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Na ban tsoro, na ban tsoro. Ƙarshen zamani na ban tsoro. Haba yan uwa. Zaka gaisa da ɗan wanka ina kwana ana lafiya, Lafiya amma cikin zuciyarsa da mugunta. da mugunta Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. na ban tsoro. Zaki gaisa da ƴar wanki ina kwana Ana lafiya amma cikin zuciyarta da mugunta. da mugunta. Rayuwa ƙarshen zamani na ban tsoro. Ayya, za ka ga mutum ana ce mai Krista sannan ya ɗaura guru. Za ka ga dattijan ikkilisiya sannan wai sarki ne na dodo. Za ka ga pasto ana ce mai pasto amma kwastoma ne na boka. Rayuwan ƙarshen zamani na ban tsoro. Za ka ga mutum ana ce mai Krista sannan ya ɗaura guru. Za ka ga dattijan ikkilisiya sannan wai sarki ne na dodo. Za ka ga pasto ana ce mai pasto amma kwastoma ne na boka. Rayuwan ƙarshen zamani na